Gwarzon so TV, gwarzon so, gwarzon so. To ni ba abin da zan ce da ke kin yi mun komai, san ki ya riga ya daura zuciya kamar gwarmai. Dubi kyan da Allah ya yi miki sai ki gode mai, idan kina kallo na da kasayin komai. Nazari a koyaushe tunanin ki yana mai kama hannu na gidan ku kai ni darba sama in kin lafazi na kan ji daɗi har in rikice in hausa mudi takunki da banki ke na faɗi juyo kalle ne na yi nishaɗi ai dole a kanki in da kaudi dau sirri na ki adana ba ni na ki zana yau darba sama kalli kamata da take ala sun nuna za mu kasance a waje ɗaya yiwu a mu zauna kin zama ni kuma na zama ke bayan kamanni har magana makarantar da sau da zurfi wanda bai yi bai nishadi ba sama sakon zuciya na ɗauko akan ki zana birto albishirin ki bani sango kunnen ki zaki kwanto jiya na yi mafarki na kama hannun ki mun ɗauki hoto mafarki na da rayuwar da muke kamar su bata canja ba sama kalli rawar da na yi domin ki san ki ne ya jawo ko kin yi fushi kyau kike yi diyar da ba ta yawo komai in ni na je ka samu Gwarzon so TV, gwarzon so, gwarzon so TV, gwarzon so. Muna shirye-shirye masu kayatarwa. Gwarzon so, gwarzon so TV, gwarzon so, gwarzon so TV, gwarzon so. Muna da shirye-shirye